Maryam, ya aka kika daɗe haka? I'm sorry producer, wallahi na dan biya wurin wani aiki ne, shi yasa ban samu na dan zo wurin da wuri ba. To ake zama baiwa hankuri. Ban gane ba. Na cire ki wallahi. Ka cire ni? In mana. To an saki abu guda ke kyara ki ana ta saki abu guda baki a bayan dama guda da dai kyau. Zaki iya rawa. To bismillah mu ga. Biyar ti zaman kin down. Ori bobo be borabo, you a bambo me a koi boy. This is my way, no small boy. Me and you know this is cause I'm a boy. Kana bacci yanzu ne fata na rikici. So nake wannan rawa da saka yi su rikici. Tun da ganta a gefe na tashi wa da ce mu si na san ori bobo. Yes. Yawa. Na ga rawar ki ta yi kuma saboda haka yanzu roƙin za a baki shi ne tage wada mata kukan da za ta yi. A ce namba